wani dottijo na ganshi a makta a Facebook haka ya zo jikin kabari yana barhama Allah sarki baba akwai kuma dan Nasiru ko wallahi dotta wannan ana ba su aiki sosai wallahi wali dan Nasiru shi kuma wali dan Nasiru wallahi malam in Allah ya maka arzikin tauhidi an maka babban arziki. Shi yana daga cikin manyan waliyai ne masu tafiya akan ruwa. To shi wali dan Nasiru yana tafiya akan ruwa da shi da wani muridinsa suna tafiya, za a fara taka ruwa sai dan Nasiru ya ce shi muridinsa ya ce mishi, in ka ji na ce ya Allah kai kuma ka ce shehu dan Nasiru. Shi kenan suka ci gaba da tafiya. Idan dan Nasiru ya kira Allah, shi kuma almajirin shi sai ya kira dan Nasiru. Wannan ba wai ana faɗan karama ne, wannan ai ba da kai ne, ai ba da kai ne, ai nuna kai ne. Wannan abun mai fito a bakin kuma nuna kanku ne. A ce malamin ku ne zai faɗi wannan maganan, ai ya kunyata ku. Wai idan shi dan Nasiru ya ce ya Allah, shi kuma wannan almajirin sai ya ce shehu dan Nasiru, ana ta tafiya. Wai sai shedan ya zo sai yake ce ma shi almajirin, kai kana shirka ma Allah. Yaya za a yi shi yana kiran Allah kai kana kiransa, me yasa kai ba za ka kira Allah ba? Na ce in labarin na ya tabbata ai shaidan ya yi aiki mai kyau. Yaya za a yi shi yana kiran Allah kai kuma kana kiransa, in ya kira Allah kai ma ka kira Allah kawai. Shi kenan dan Nasiru yana ya Allah, shi ma almajirin sai ya ce ya Allah, kawai sai ya nitse a ruwa. Don Allah akwai ganin kimar Allah a nan? Ka kira Allah ka nitse a ruwa, ka kira wani Allah ka tsaya akan ruwa? Yanzu don Allah akwai ladabi a maganar? To shi kenan shehu dan Nasiru sai juya sai ya ciro shi, ya ce kai yaya aka yi? Ya ce muna tafiya ne wani mutum ya zo ya same ni, ya ce mun ai ina shirka, kai kana kiran Allah ni kuma ina kiran ka, ni ma in kira Allah. Sai ya ce ai ai ba matsayin ka bane, ai nan ba matsayin ka kira Allah bane. La ilaha illallah. Wai nan matsayin ba irin matsayinsa bane. Man su kira akwai matsayin da mutum bai zai kira Allah ba. A ce ga wani matsayi da ba za ka kira Allah ba, sai ka kira wani Allah. To amma lokacin da yake bada labarin, in ba na manta ba, dama ya ce in sun faɗa waɗansu za su yadda, waɗansu ba za su yadda ba, to mu kan dama ba mu yadda ba, wallahi ba mu yadda ba, kuma wallahi bai faru ba. Ka kira Allah ka nutse a ruwa ka faɗa cikin masifa. Ba zai yi ba. To Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Duk abinda zaka kira koma bayan Allah, wallahi tabewa ne.